Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun dora a YouTube channels dinmu mai suna SNN Hausa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wai da Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzariya mutane ido na banza a siyasa. Ai mara kunya ne a siyasa, wanda bai da kunya a siyasa. Don haka za mu yi maganin sa da yadda Allah subhanahu wataala. Sai mun haƙa ramin siyasa, mun binne siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai isa ba da shi da ɗan koransa. Muna nan muna jiran su, kuma zai ɗanɗana kuɗarsu a hannun su Kwamanda. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ana magana mutanen kirki a siyasa, ka zo ka ɗauko wannan duba garin ka zo ka ce wai shine shugaban Kwankwasiyya. Allah ya kiyaye, mu ba bijirarru bane. Mun girma da iyayenmu kuma shi mana albarka. Ba su ce je ka gani ba. Dan haka Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu i fara karbar adawa a wajen su Kwamanda. Ba ma shakka kowa a cikin jama'iyyar watan NNPP daga manyan su har yaran su, ko da yake akwai masu mutunci a cikin su, suna bi domin dukiyar da suka kashe sun dana tarko dukiyar su ta komo su ci riba. Amma ba dan manufa wai suna sa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ai sun san shi maketaci ne, mu mugunci ne a siyasa. Sannan dan ganin kyashi ne. Sannan in kana neman butula a siyasa a duniya ka samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kare, ba za ka ƙara samun wani ba. Wani ya abin sha'awa ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka babu wannan ya isa izo mun tutiya da bunkura local government, kuma mun samu zakakuran yara wannan yan kwamitin na Mariya. Ina tabbatar maka za mu tafi tare da su, kuma ni zan zama ubansu a siyasar bunkure. Ko menene yanzu dama na faɗa musu, na ce duk lokacin da suke buƙatar program su zo su same ni, zan ba su lambar ka. Duk dan bunkure idan ya zo, in dai dan bangaren Mariya ne jagora, to a bashi slot lauci. Amma mu da PRP ta haife mu, lokacin da aka haifi su Kwamanda, wadata tana tsugune, sannan talauci ina tsugune. Ba wanda zai bani tsoro, talauci baya bani tsoro, wadata kuma ba ta bani tsoro. Dan haka mu jikokin nehu ne, mun saba da gwagwarmaya, ba ma tsoro, ba ma shakka. Balantana waɗannan sakararrun mutanen yan Kwankwasiyya da suke wannan mulki nasu, mulkin watan rashin mutunci, mulkin rashin adalci. Wace za ka ji tsoron waɗannan mutane? Yanzu ma na ji har suna so su tsorata yan midiya, saboda menene sai mun kama ku, sai mun yi menene, kamun banza, kamun wofi. Ai mai karamar kwakwalwa shine yake shakka shaye-shaye, amma mai babbar kwakwalwa ina ruwansa da wani shakka shaye-shaye. Kwamanda, wannan shine magana. Amma ina tabbatar maka za mu fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunanmu. Talakawa ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunanmu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jaraba billahi lazi wannan gwamnati sai an sa su ta emergency a Kano. Babu shakka ku rike wannan, za mu yi rigima da kowa. Sakona na farko da abin da nake kira, lalle mu haɗa kanmu a jama'iyya, kuma muna kiran 'yan jama'iyya da aka saba wa su zo ala ba su haƙuri, su zo a yi jama'iyya, su zo mu gina jama'iyya, domin dan tuwon gobe ake wanke ƙwarya. Idan Allah ya kai mu, za mu karɓi jama'iyyarmu, domin ba wata jama'iyya da take da rai a Kano irin APC. Duk masu hankali, masu tunani, masu basira, masu kuɗi, masu mutunci, malamai masu mutunci, da talaka masu mutunci duk suna cikin jama'iyyar APC. Amma marasa mutunci, kangararru, waɗanda ba su da ladabi, ba su da biyayya a siyasa, suna cikin jama'iyyar NNPP. Tawagar Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tawagar da ba su da mutunci, ba su da adalci a siyasa. Dan haka ina so in tabbatar da al'umma, yanzu muka fara adawa da gwamnatin jihar Kano. Ba wannan ya isa ya hana mu, ba za mu yi adawa da ita ba. Kowaye shi, duk girmansa, duk isarsa, duk barin kasarsa, za mu kalubalance su tun daga kan shi wannan Rabi'u Kwankwaso din. Rabi'u Kwankwaso ba mutunci gare shi ba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wai da Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzariya mutane ido na banza a siyasa. Ai mara kunya ne a siyasa, wanda bai da kunya a siyasa. Dan haka za mu yi maganin sa da yadda Allah subhanahu wataala. Sai mun haƙa ramin siyasa, mun binne siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai isa ba da shi da ƴan koransa. Muna nan
muna jiran su kuma zai ɗanɗana kuɗarsu a hannun su Kwamanda. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ana maganar mutanen kirki a siyasa, ka zo ka ɗauko wannan duba garin ka zo ka ce wai shine shugaban Kwankwasiyya. Allah ya kiyaye, mu ba bijirarru bane, mun girma da iyayenmu kuma shi mana albarka, ba su ce je ka gani ba. Dan haka Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu ya fara karɓar adawa a wajen su Kwamanda. Ba ma shakka kowa a cikin jama'iyyar watan NNPP daga manyan su har yaran su, ko da yake akwai masu mutunci a cikin su, suna bi domin dukiyar da suka kashe sun dana tarko dukiyar su ta komo su ci riba, amma ba dan manufa wai suna sa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ai sun san shi maƙetaci ne, mugunci ne a siyasa, sannan dan ganin kyashi ne. Sannan in kana neman butula a siyasa a duniya ka samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kare, ba za ka ƙara samun wani ba. Wanda ya abin sha'awa ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun dora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.